nono ke wai tuwo ne a idan ki ko tuwo ne a kunnen ki kullum sai mishin san biyan kudin haya hauka ake yi. Alhaji kai hakuri, dan Alhaji nake jira yazo in karba in baka. Ina romu dan Alhaji banzan dan Alhajin wofi shi maka ba dakin lokacin da za a zo a baki dakin dan Alhajin ne yazo ba shi ka zo maka baki ba haka ake yi. Mun zo mun dauki dakin mun baki zaki daki mana lokaci to wallahi tallahi ina baki daga nan zuwa wani lokaci wallahi ka kudin ha in baka ba wallahi ta yi zaki haka ake yi. Kai hakuri zan baka. Kuma dai zan je ga miki kawai na gina gida shi ne kuma sai kuma ne dan iska ne haka ake yi. Wannan Alhaji ba dan iska bane ne wannan Alhaji yau ina ga jama'a ya gari lafiya da wallahi na za ko kawai idan zama kuɗi na kullum na gyara muku shekaran jiya na aka zo aka ce mun ɗakin tan da baya aka ce da baya yake yi mu lokacin da muka mu yarin tamu a kan tamburawa in ka je ka samu aka abun nan gidan kwarki da uwanin hanza Alhaji kyauta ce ba mu ɗaki lokacin saboda rage mu da biyayyen mu Alhaji magana ni kai na saurare kamar me ne dalla bako ne ni zakowa ne garin ga ina tambaya an ka ce in taho gurin ka ina samun gurin kwamci akwai nan har ma nan gidan nan ne mata an makana din ba mu nake bukata za in baka dai zaka bar ku a ba ni san wanga to sai me ba a samun mutum shi kwana shi guda sai an gwama shi da wata sojin ne nan ba wai kin gidan iyali na bane daki maka tana da gasanan san buku 100 a ciki a bi ake yi a to ba ni san irin wannan to tafi masallaci inda aka yi sallah ka tafi inda ake sallah ma abin na hakurin mu je mu tada ba ka ba suwa ba zan bayar ba ka ba suwa an kya bayar ka rena bako an rena mako to shi kenan Allah shi tsare wani kiyaye ne ta arena ka Allah shi tsare amma bako mutunci a gari ba mutunci ne ka ba kudi shi ne wai san abin da ke